dan tatsitsin yaro, dan mitsitsin yaro, ku duba ku gani wannan kalubale ne ga masu horarwar mu na gida. Gaskiya ne wannan. Assalamu alaikum masu sauraro, a daidai wannan lokacin ina tare da Ali Yamalash Hausa Commentary wanda aka fi sani da Yamalash. Wannan gaskiya. Idan kuma ba a gane ba na san zan iya ce musu Annana wa Onana tunda dai ba zai bata ba. Ya kware da gaske. Ta gefen katararsa amma ko ko kuma an kora shi ya je su ya ji kwanan munjibir ba ko ya sha bulkodi. Akwai wani commentary da ka taba yi na Copenhagen Manchester United a Champions League na Onana da ya tura penalty wanda kake cewa Onana jikan Andre waye so sai jama'a suke ce to wai shi Onana daman sunan babansa ne haka kakansa wane ne yazo da garinsu daga Yaounde zuwa waye aka ce daga Yaounde zuwa Douala ku miƙe ku yi jinjina ga ɗanku. To ai kaga dole ka kambama. Yaounde da Douala su ne manyan garuruwa a ƙasar Kamaru kuma nan Hausawan mu suke. To shi yasa ai na kambama kaga Hausawan mu yawa za su ji da su ake. Yawa sai a jibanta shi da mutanen masu kaga zai zama musu abin da kenan. Haka. To ya kasance kusan akwai mutanen da suke yawan tambayoyi akan cewa wai shi Yamalash din nan ta yaya yake wannan commentary ne zama yake rubuta har ya rike kuma kalmomin na ina ake samu irin wannan kalmomin na Hausa wanda mutum yana ji ya san Hausa ce to amma kuma sai ya ji abin ya zo irin magana ce mai kaushi za ta ba shi dariya da wani sosai da gaske to ana yin irin wannan tambayoyin to ai dama ka san shi kansa commentary ai duk da cewa aiki ne na da zaka mai da hankali akai amma dole in ka sa nishadi a ciki sai ya fi jan masu kallo shi mai commentary ana son ya tafi da tunani ya zama na cewa idan saurare na kake a rediyo Gibsonsa ya zama na cewa na ɗauko tunaninka gaba ɗaya na kawo maka hoton filin a gabanka kana kallonsa. To idan kuma kallo na kake a TV ya zama na cewa zuciyarka da jikinka suna tare da ni. Zaka ga wani fa in yana kallon bal ai miki yanzu Guardiola shekaran jiya an tafi kai hari ba fa zaman raƙuma yayi ba kuma ya taba irinsa yace ku duba gani yanda ya rago na akwai lokacin da Arteta ya taba fita a gudu shi kuma kaga to kaga ai irin wannan za ga ba za ka taɓa rubuta abu zuwan maka yake yanzu wannan lokacin ai kawai ji ne abin ya zo min nake cewa an nana masa ta makyangemarsa kaga akwai makyangema akwai katara amma duk wasu Hausawa mu na zamani duk basu sani to daman shi wannan yare ne naku na commentators ko kuma daman Hausa ce sosai makyangema da katara da ƙugu ai da sassa ne a jikin bil adama to Bahaushin usuli shine ya san su yanzu ka je ka nemi mahauci ka ce duk ya nuna maka waɗannan a guje duk zai nuna tunda dama akwai wa'ansu yarurruka wanda yana iya kasancewa a profession ake kamar magini da magini akwai kalmomin su ba gaskiya kamar mai makeri da makeri su ma akwai wa'ansu kalmomin da suke amfani da su a sana'ar yawa gaskiya ne to wannan su nake amfani da su kuma kurin kalmomi ne da suke zuwa kalma ɗaya ba a rubuta yanzu kalli kwanan nan shi Hoselo kawai sai na ji na ce jazuli kuma sai gashi a ya zo yan Madrid suka ji daɗin jazuli abin ya karɓa ka duba lawali mai aski duk za ga kawai ka ɗauko wata kalma ne sai ka haɗe ka ga bari kai magana da Hausawan da suke sauraron ka to amsa tambaya kenan ga wanda yake tambaya ta ake wannan rubuta ake kaga kenan ba rubuta bane zamu iya cewa baiwa ce da Allah yake ba mutum wanda idan Allah ya baka wannan baiwa kawai dama abu mafi muhimmanci shine ka fito da ita zuwa duniya domin a amfana kuma gashi ana amfana ana samun farin ciki da nishadi sosai alhamdulillah to bari mu dawo batu akan kamar irin yan wasa da suke da ƙananan shekaru irin yan shekara 10 nan wanda ba su kai 20 ba kusan waɗannan 'yan wasan akwai irin ƙalubalen da suke fuskanta da kuma irin wasu abubuwa waɗanda suke faruwa da su yayin da suke ƙoƙarin nuna kansu a filin wasa. Wasu suna ganin kamar masu horarwa suna dakile su, wasu suna ganin wani. Ba sani ba matsayinka na wanda ya kasance commentator kuma mai sarki akan wasa da bincike da kuma wanda suke da harsashe akan irin abubuwan da wasanni suke gudana. Kana da wani abu wanda kake ganin shine yake faruwa akan wannan da kuma irin hanyoyin da ya kamata a ce an fitar. Dama kusan kaga irin wannan gaskiya bai cika faruwa a yankin nahiyar Turai ba sai ɗaiɗaiku. Ya fi faruwa a ƙasashe masu tasowa ƙananan lig haka na yankin Afirka su ma a turan wai ba bai faruwa bane yana faruwa ne amma kuma ka duba ka gani yanzu idan zamu ɗauka da yaran da tauraruwar su take kan dawo kaga dai dole zaka ɗauka irin su Ganacho dole zaka ɗauka irin su Kobe Maino kada a ce nayi san kai ko an sawo in Manchester guda biyu amma kaga dole ka ɗauka irin su Lamine Yamal irin su Arda Gula ko ba haka bane duk ga sana irin su Florian Wirtz na Leverkusen akwai irin waɗannan ƴan wasa akwai irin su shi Musiala na Munich yes shi Mbappe yanzu ya dan girma ya bar cikin ya dan shigo shekarun manya to kaga dole idan ka duba irin wannan za ga ai irin yadda ba za su taɓa mantawa da mai horarwa da
ba su wannan damar ba ba za su taɓa mantawa da shi ba, ya shigo da su cikin manya kuma sun shiga sun yi abin da ake bukata. To akwai wasu masu horarwa kuma da za ka ga kamar bakin ciki suke wa yaran. In yaro ya taso karami maimakon a bashi kowanne irin support ya kai ga abin da ake bukata, amma sai ga ana dakile shi. Shi yasa a wani commentary na ma na taba cewa kalubale ne ga masu horowar mu na gida. Idan zan iya tuna commentary na Arda Gula da ya ci kwallonsa, kwarai da gaske, wata kwallo mai kyau ya ci ya kada mai tsaron gida kuma ya ci kwallon, kwarai ko an yi wannan. Da zan iya tuna commentary ma da yanzu na yi muku shi, ya dan kwanta min ne yadda aka yi aka ci kwallon. Ina kusan kamar shine wanda kace dan tatsitsin yaro, dan mai tsitsin yaro gashi na cikin yaron da suka yi. Wannan ya zama na kalubale akan masu horowar irin suna hana wasu yara. Kwarai da gaske, ina iya cewa dan tatsitsin yaro, dan mitsitsin yaro, ku duba ku gani, wannan kalubale ne ga masu horarwar mu na gida. Da suke hana wannan, da suke hana yara ƙanana dama. To kaga dai irin wannan ne kalubalen ne kuma. Yanzu ko a irin kungiyoyi da suke buga Nigerian League, ai zaka ga cewa sai kaga wani shekararsa kusan 40 yana buga wannan gasa, amma har yanzu kullun shine ba za a dauko matasan da su ne tauraruwar su a kananan kungiyoyi take kan dawo ba. Kaga duk wannan koma baya ne, ya kamata a ce su ma suna kallon irin wannan ba sa, ka san ita kwallon kafa inda zaka sa rai a ciki to lamura sun watsi. To bambancin mu da su turawan kenan, su suna sawar amma dai bai kai namu ba gaskiya. Ko da ana cewa suna sare to gaskiya suna yin kokari, suna iya ba da dama. Idan abin yayi wasu ne shine za ga duniya ba tana kwarai da gaske. Yanzu ka duba shi Guardiola, ka duba irin kananan yara da ibawa dama yanzu suka zama wasu kwarai ko ka gani results recently ma gashi akan Phil Foden ka duba ka gani irin dama gashi ana ganin daga boy har gashi har ya kai mataki ya zama player kamar ba daga ka duba su Gabriel Jesus ka duba ka gani duk shine ba su irin kai har Ateta ma waye ya kawo shi gaskiya ne. Gasali ma kai da samu daman kaiwa matakin mai horarwan sai da ya aiki a kasar Guardiola ya samu wannan gogewar gaske. To ka gani duk irin waɗannan idan koya ka gano kwarewar yaro karami to ka taimaka masa ka daga shi, baka san me zai zama nan gaba ba. Gaskiya ne. To shikenan ma sauraro, dan tattauna da muka kenan a takaice tare da Ogaya Malash, wanda kuka fi sani da Ayla Malash. Akwai shafuka mabambanta da ku iya kasancewa tare da shi domin sauraron shirye-shiryensa da kuma commentary da yake kawowa a Facebook. A Facebook muna da Aliya Malash Hausa Commentary. A Instagram kuma nan ma. Shi ma duka iri ɗaya ne. Duk suna ɗaya ne, Facebook, Instagram da TikTok. Aliya Malash Hausa Commentary. Akwai bambanci tsakanin. Sai dai kuma a can Facebook din akwai ainihin shafi na profile. Shi kuma Abubakar Isa Dandago. Yawwa shine bambancin kawai. Amma kuma akwai page wanda ya kasance shi ne. Akwai page wanda shi kuma Aliya Malash Hausa Commentary. Kaga kyakkyawar dama kenan ga wanda ya kasance suna bibiyan ka ta kowane bangare za su iya bibiyan wancan shafin. Haka zalika kuna kyakkyawar dama nan ma a YouTube channel idan kuna so ku samu wasu shirye-shiryen sababbi wanda za su fara zo muku, wanda na san za su ƙayatar da ku, domin akwai shirye-shiryen da ba ma gudanarwa a nan arewa, kuma kwanan nan za a fara kawo muku su a wannan shafin dai na Aliya Malash Hausa Commentary. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke tare da mu da kuma addu'o'i da kuke mana a kodayaushe. Sai an jima.